Garin gwamna wanda kuka fi sani da Kaduna. Rubutawa Hayatu Baba Zubairu. Wannan littafi sadaukarwa ne ga daukacin jama'ar masoya Nasiru ‘yan Rufa'i. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban wannan labarin. Garin gwamna page 3 and 4. Nuratu da ke ƙoƙarin fitowa daga cikin gidansu ta hangi shigowar motar makwatar layin a guje ta koma cikin gida tana ihu da kiran sunan yayarta. Yaya Salaha, kina ina ne ki fito ga yaya makwatar ɗin ya dawo. Wallahi da gaske nake yi. Ai kafin ki ce kwabo 'yan matan duk suka yi waje suna faɗin. Don Allah da gaske ya Nuratu? Tana dariya. Ta farin ciki ta ce wallahi da gaske nake gashi can a waje ku zo mu je. Kada ya shiga gidansu. Da sauri kowace ta koma ɗakinsu domin ɗauko mayafi. Innarmu tana tsaka da bacci ta dinga jin buge-buge a kanta. Salaha ce take neman hijabinta a cikin sif. Duk ta hargitsa kayan, sauri take ta riga sauran. 'Yan uwanta zuwa gurin yaye mugutar ɗin. Innarmu miƙewa zaune ta yi tana daga kwance ta daga kanta ta ce, Salaha, wai baki da hankali ne zaki tsaya a kaina kina buge-buge, kina kallo fa, wanki nayi na gaji. Na kwanta bacci ya dauke ni shine dan daukar hakki zaki tashe ni? Dariya ta yi fararen hakoranta suka bayyana ta ce innarmu dan Allah ki yi hakuri. Hijabi na nake nema, yayin mukutar ne ya dawo. Innarmu ta ce haba, koda naji, to babu inda zaki je shashasha mara kintsi da kwadayin abin duniya. Bata fuska ta yi ta ce kai innarmu wace irin magana ce wannan, wallahi ni ban roke shi kuɗi ba, shine yace zai bani jari na dinga siyar da alawar madara a makaranta. Innarmu ta ce wace makaranta kuma bayan kun kusa kandi zaki je dai ki roke shi kuɗi irin yadda kuka saba. Salaha shiru ta yi dan bata da abin cewa akan maganar mahaifiyarta dan saboda ta san gaskiya ta faɗa. Ita da ƴan uwanta ba su da aiki sai roƙar kuɗi gurin abokin yayin nasu wato Mukhtar. Matukar ya zo garin sun dinga zuwa suna masa ƙarya akan ya ba su kuɗi za su siya kayan kwalliya ko ya ba su kuɗi za su ja jari. Shi kuwa duk da ya san ƙarya suke wani lokacin sai ya ɗauki kuɗi 10,000, 20,000 ya ce su je su raba a tsakaninsu. Salaha ita ce babba a cikinsu, ita yake ba wa kuɗin. Abinda ta ga dama take ba su, ai kuwa su yi ta rigima a tsakaninsu. Babansu na dawowa ya samu labari sai kawai ya ɗaure mata gindi. Salaha ba ta laifi a cikin gidan saboda 'yar ɓangarensa ce. Yana son yarinyar saboda ƙwazo da jajircewa akan gaskiya. Salaha shekarunta 20 a duniya, amma idan ka zauna da ita na lokaci guda sai ka yi tunanin tafi hakan domin ko za ka koyi kyawawan halayenta. Cikin jin haushi ta koma ta zauna a bakin gado tana zumbura bakinta. Innarmu miƙewa ta yi ta fita tsakar gida tana mita da faɗin. Yanzu Munnari sai da kika bar yaran nan suka fita, wannan abun da suke fa zubar da kima da mutunci ne. A ce mutum daga dawowarsa ko gida bai shiga ba su je suna roƙarsa kuɗi? Munnari na wanke-wanke a bakin rijiya ta fara 'yar dariya irin ta dabara ta ce haba innarmu. Menene dan sun je sun yi masa barka da zuwa ai ba laifi bane. Hakan kuɗi kuma ai shine ya ga damar basu, dan Allah ki daina damuwa da hakan dan naga kin hana Salaha zuwa, Allah ya sa su da suka je ya basu. Innarmu ta ce Munari yanzu na gane ke ce kike tura yaran nan gurin Mukhtar. Idan ya dawo gida to wallahi zan samu malam da maganar na gaji da wannan rashin hankalin. Munari tana sharce gurin da ta yi wanke-wanke ta ce malam kuma tun yaushe ya sani. A gaban kifa wata rana yake yanke musu hukunci, shi kansa wata rana cewa yake a cikin kuɗin a siyo masa naman gurin ɗan Audu. To ina ganin ayyukokin faɗa masa a banza. Innarmu takaici yasa ta yi shiru kawai sai ta ɗauki buta ta kama hanyar ban ɗaki. Munari na gama sharce gurin ta ɗauki kwandon da ke cike da kayan abinci ta kai kicin ta ijiye kana ta shiga ƙoƙarin ɗora girki. Yaya Mukhtar, ni kuɗin kayan kwalliya zaka bani. Yaya Mukhtar, ni kuma kuɗin gizo da ribam zaka bani. Yaya Mukhtar, ni kuma so nake ka bani kuɗin da kace idan ka dawo zaka bani. Gaba ɗaya sun rikita shi da magana kowace so take saurare ta. Ya ɗaga musu hannu da faɗin, ku saurara duk na ji na kowa ina Salaha take. Nuratu ta ce, innanmu ta hana ta zuwa. Ya ce kan wane dalili? Nuratu ta ce wai roƙonka muke shi yasa ta ce ba za ta zo ba. Bata fuska ya ce, ban ji daɗin wannan magana ba. Ok, kuma je gidan. Gaba ɗaya suka rankai domin tafiya. Sahib ne ya fito daga cikin gidan da ke kallon gidansu Salahan. Babban gida ne mai ɗauke da ƙaton gate da ƙofa guda biyu. Tun daga wajen gidan zaka gane mai gidan irin mai tsohuwar dukiya ne. Gidan irin na jambulo ne mai ƙwarin gaske.
Sahib na ganin yayin nashi tare da su Nuratu ya sa dariya ya ce, yayin Muktar ka dawo sun hana ka huta ko? Cikin sakin fuska ya ce, Sahib ya na iya da rigimar su tun kafin na yi fakin na hangi Nuratu ta ruga a guje. Ta shiga gida ta shaida musu kafin na yi wani yunkuri sun kewaye motar kowa na faɗin abin da yake so. Sahib ya dinga dariya yana faɗin, ina ita ɗayar mayyar kuɗin take? Yana nufin Salaha. Nuratu ta ce innar mu ta hana ta fitowa. Sahib da sauri ya nufi gidan yana dariya zai je ya tsokane ta don sun saba dama. Dab da za su shiga gidan, ya ga jikin bangon gidan kaca-kaca da fastas ɗin gwamnan da ke ci a jihar wato Malam Nasiru El-Rufa'i. Rai a baci ya kalli Nuratu yake. Ke waye ya zo ya manna wannan fastas ɗin? Ai hauka ne wannan, kamar wanda yake magana da cikakkiyar mai hankali. Ta ce yaya Salaha ce ta manna abinta, babanmu kuma ya ce duk wanda ya taɓa mata sai ransa ya ɓaci. Cike da mamaki yake kallon yarinyar yana so ya yi magana. Ta ce ai har a ɗakin innarmu ma ta manna a kowanne bango wai son gwamna ɗin take saboda gaskiyarsa da amanarsa. Shi yasa shi kuma kullum baba yake kawo mata hotonsa, haka za su zauna ita da shi su yi ta hirarsu. Ya ji wani irin takaici ya rufe shi, har yaushe baba ya canza ra'ayi, ashe dama duk aƙidar baba zai iya canza jam'iyya? Me abin yabo abin so a gurin El-Rufa'i da har zai yaudare shi da 'yan ayyukan da yake yi na rashin tsari, har hakan ya sa shi canza ra'ayi a yanda ya san baba da aƙida bai taɓa tsammanin zai iya komawa ɓangaren El-Rufa'i ba. Cikin gidan suka shiga yana jajanta lamarin a cikin ran shi. Salaha jin muryarsa suna gaisawa da Munari yasa ta yi fit ta fito tana dariya. Sahib ya kalle ta cike da tsokana ya ce, wato da yake shi kin san yana baki kuɗi shine kika fito kina washe baki, ni kuwa da bani baki komai tun ɗazu na shigo ina miki magana kika share ni. Ba da fuska ta yi ta ce, yayi Sahib yau ba ranar wasa ba ce ka kyale ni dan Allah. Ya ce ba wani nan, dan dai kin ga yayin Muktar ne yasa kika ki saurara ta, ai na gane ki. Kamar za ta yi kuka ta ce yayin Muktar ka yi masa magana ya shigo tun ɗazu ya dame ni da surutu. Ya ce kai Sahib ka rabu da ita. Sahib ya ce fita ma zan yi yanzu. Da sauri ta ce yauwa maza ka je ka ce ina gaishe da mai awara. Ya sha kunu ya kama hararsa. Dariya ta sa tana nuna shi. Sahib ya yi kwafa tare da girgiza kansa. Ya kama hanyar fita da baɗin yarinya za mu haɗu ne. Bayan fitarsa natsuwa ta yi tana kallonsa da ke tsaye. Riƙe da hannun Nuratu yana bin gidan da kallo. Ta ce yaya Muktar sannu da zuwa ina fatan ka zo lafiya. Cikin rashin sakin fuska ya ce lafiya ina innar mu take. A sanyaye ta ce yanzu nan ta shiga ban ɗakin. Ka shigo ka zauna kafin ta fito. Ke Nuratu ku je ku zauna yanzu zai zo ya sallame ku. Nuratu makala kafaɗa ta yi tana sake rike hannunsa a maimakon Munari ta yi mata tsawa. Sai ta sa dariya tana faɗin Nuratu kenan ƙuruciya ce take damunta. Labulen ɗakinta ta ɗaga ta shige abinta tana jiran abin da zai biyo baya. Innar mu ta fito daga ban ɗaki hannunta rike da buta ta ce, a'a, Muktar ya kake ta tsayuwa baka shiga ɗaki ba wallahi shiga ta ban ɗaki kenan ka shigo. Ina ƙoƙarin magana ta yi saurin cewa kin ga innar mu, Nura ce ta hana shi wallahi. Innar mu cikin jin haushi ta make mata ƙeya ta ce sakar masa hannu, ya zauna ya huta. Nuratu baki ta ɓare tana kuka ta shige ɗakinsu ta kai ce kamar ya kashe Munari. Dole fa ta ɗauki mataki akan abin da ake mata a gidan nan. Ta ga gaba ɗaya kishiyar tata tana neman ta hana 'ya'yanta zumunci da Muktar ɗin. Saboda haka ba za ta yarda ba. Ɗakin kawai yake bi da kallo yana gyaɗa kansa. Innarmu ta shigo ɗakin hannunta rike da kofin silba da ruwan randa mai sanyi cike. Ta ce karɓi ruwa ka sha, ka jiƙa makoshinka. Da sauri ya sa hannu ya karɓa yana murmushi ya ce innarmu na yi misin ɗin ruwan randarki mai sanyin gaske. Tana yar dariya ta ce ai kuwa ka sha ka ƙoshi idan ma bai ishe ka ba sai na ƙaro maka. Girgiza kansa yi haɗe da ajiye kofin ya ce alhamdulillahi ya ishe ni kuma ya gamsar da ni sosai. Ina godiya ƙwarai da gaske. Tana murmushi ta ce to masha Allah haka ake so. Muktar ya yanayin aikin naku? Ya ce sai godiyar Allah innarmu a dai ci gaba da yi mana addu'a. Ta ce addu'a kullum cikin yin ta muke mu ma nan Kaduna ai muna cikin yanayi mara daɗi. Wannan gwamna ya tsawwala wa mutane. Baka gani ba sai rushe gidaje da shagunan mutane yake a cewar sa wai ba akan tsari aka yi ginin ba sai rushe-rushe yake yana wasu abubuwa da ba su da haba innarmu ya zaki ce haka malam fa duk abin da kuka ga yayi a wannan jihar gyara ne bai rushe gidajen mutane don ya zalunce su ba kuma duk wanda aka rushe masa gida
ko masana'anta ana biyan sa diyya, saboda haka dan Allah ku daina yanke hukunci alhalin ba ku tsaya kun. Ke Saliha, yaushe kika zama mara tarbiyya? Innar mu kike kalubalanta saboda ta faɗi gaskiya? A fusace yi maganar yana watsa mata wani irin kallo. Zumbura bakinta ta yi ta ce, haba yaya Mukutar, na ɗauka kai ma zaka goyi da bayana. Ashe kai ma kana tare da ita, wallahi dukkan ku kuke ɓata wa kanku lokaci. Malam da yayi nisan da ba za a taɓa iya kamo shi ba. Wani lafiyayyen mari ya kwaɗa mata a fuska. Ido jawur ya ce, Saliha, ni ko innar mu wa yake faɗa wannan maganar? Kuka ne ya kufce mata, ta dafa kumatunta. Tana yi tana kallonsa da mamakin uban marin da ya kwaɗa mata a fuska. Innar mu ta ce, ai Mukutar kaɗan ka gani in dai Saliha ce akan ƴan Rufa'i, babu irin rashin mutuncin da ba ta yi mana a gida kuma malam ya ɗaure mata gindi, kana kallo dai tana ƙoƙarin zagi na a kansa. Bayan haka kuma duba ka ga yadda ta bi ta cika min bangon ɗaki da hotonsa. Ya ce innar mu ki yi haƙuri don Allah, rashin hankali ne irin nata. Amma in banda haka har nawa take da za ta san abin da duniya take ciki? Waye ƴar Rufa'i a siyasa da har zai sanya ta dinga ƙoƙarin zagin ki a kansa? Ki yi haƙuri, ni zan yi miki maganinta. Mukutar bata dawo hanya mai kyau. Wace irin hanya mai kyau zan dawo bayan wacce nake bi? Ni wallahi babu wanda ya isa ya sa na sauka daga kan ra'ayina na Malam Nasiru ƴar Rufa'i. Shi nake so a siyasance. Babu mahalukin da ya isa ya sa na sauka daga kan aƙidata. Gaba ɗaya suka bi ta da kallon mamaki. Ya ce ni kike faɗa wannan maganar? Ɗauke kanta ta yi ta ce yayi Mukutar kai ka jawo ne maka rashin kunya, idan kana so na ci gaba da ganin girman ka daina zagin malam a gabana, dan ni ban ga abin da yayi maka ba. Innar mu ta ce haka fa ake yi da ita. Matukar wani ya soki wannan mutumin a gabanta, bakinta baya mutuwa sai ta mayar da martani kawai saboda ta san tana da ɗaurin gindi a wurin babansa. Shi kan Mansur duk bala'insa haƙura ya kyale ta da aƙidar ta banza da wofi. Mukutar tsabar ta kai ce kasa cewa komai yayi, zuciyarsa ta yi baki. Ya miƙe da faɗin innar mu yarinyar nan Saliha ta ɓata min rai wallahi. Ta ɓata min rai, wallahi zan shiga gida ne wanka da huta an jima ko kuma gobe zan dawo mu gaisa sosai. Ta miƙe da faɗin ka yi haƙuri don Allah, wallahi haka ake fama da ita a gidan sai addu'a. Murmushi yayi ba tare da ya ce komai ba, ya fito yana sa takalmansa. Nuratu ya kwala wa kira a guje, ta fito daga ɗakin su. Ya sa hannu cikin aljihun jins ɗin da ke jikinsa, kuɗi ya ɗauko kusan 7,000 ya ce ki je ku raba ke da ƴan uwanki. Yarinyar ta dinga washe bakinta tana murna. Innar mu ta ce Mukutar baka gajiya dai, yara su yi ta saka ka kana kashe kuɗi. Ya ce innar mu ni ne na ce duk sanda na dawo su tambaye ni abin da suke so, saboda haka kada ki damu. Ta ce to Allah ya sa ka da alkhairi ya ƙara buɗi mai amfani. Ya amsa da amin ya rabbi. Munari ta daga labulen ɗakin ta cike da farin ciki. Ta ce Mukutar Allah ya saka da alkhairi, yara suna godiya. Yana ƙoƙarin fita daga gidan ya ce babu komai ai, innar mu har soro ta raka shi tana masa addu'a kafin ta dawo cikin gidan. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirin mu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance. Mun gode kasance. Mun gode kasance. Mun gode kasance.